Assalamu alaikum, barkan ku dai da warhaka masu bayana da fatan an yini lafiya. Kun ga wasu shahararrun masoya ma'aurata wadda suke so su aura, su aurewa juna sabida tsananin soyayyar da suke ji a tsakaninsu. Fatan alkhairi suke nema a musu, wato Alhaji Abubakar tare da Aisha, wato amaryarsa wadda ke dab da zama bridegroom nasa mai fiancée kyakkyawar gimbiyarsa wacce yake ji da ita, ji yake duk duniya ba wata yarinya tamkar ta. To da fatan Allah bada zaman lafiya, addu'a kuke buƙata ana kan yin ta hakan. Ana maka fatan alkhairi da fatan Allah ya bada zaman lafiya tare da zuriya ɗayyiban. Ana ma kowa da kowa na muku farin ciki da murna da zama na musamman da kwanciyar hankali. Allah bada zaman lafiya, Allah sanya alheri.